Me yasa kai talakawa haka? Rara, me ba ka ce zai faru idan Buhari ci zaɓe? Kasi ya sha jami'a. Haba da Allah. Talakawa, wadda gaske ne kun sha jami'a? A'a. Idan kasuwa babu abin da ya tsada? Ai tun da na ga fiye wata kwalli ɗaya rak ya je naira 10 na to sai addu'a. Sarki, ya dai? Wallahi na kwaso yunwa. Baba, wancan shekara an yi yunwa ta kashe mutane. Bana ma an yi kuma ana babban shiri zuwa baɗi da nan gaba. Baba, idan shi za a samu abinci a Najeriya, kowa ya ci har ya ƙoshi. Wataƙila nan da shekara 30 kana Najeriya.